ta kina sace, tuntuni damuwa ta kina zauce, ni ma zuciya ta wakin sace, dama rayuwa ke take buri. Ayya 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 ayya, ayya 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 ayya. Tafi muje ke gwanata ce, ra'ayi jiki na wakin sace, baya da ƙurani na wajen cece, ke na rike a rai ke gwanata ce, tuntun gaske zuciya kin sace 'yan mata. Ayya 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 ayya. Farin ciki ashe nan masoya ne, bakin ciki ashe nan magauta ne, ni fa da ke kamar an yi zane ne, ashe son gaske bai rabewa ne, kin ga ki kyala kowa ki kama ni 'yan mata. Ayya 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 ayya. Da namiji ta huzo diyar killo, ifan fura na sha sai maulilo, in ki taya ni ma sai mu je kiwo, rigar ku za na zo dan na yo kiwo, a cikin jiki san kina yawo 'yan mata. Ayya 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 ayya. Sa kike so ki kyale ni, kare da ki samu gauta su nuna ni, na yi tafiya da nisa na hau tsauni, ina hange da yatsu nake nuni, domin in ganki ne dai nake nuni 'yan mata. Ayya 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 ayya. Nake miki yana in saki, na ji gari gari dan na nemo ki, dole na je ma dan na nemo ki, na zo Gombe ma dan na nemo ki, na je Bauchi ma dan na gano ki 'yan mata. Ayya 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 ayya. A Kaduna ma ta yi wuyar samu, Katsina ma na je ta yi wuyar samu, garin Kano da na je ina nuni, Abuja ma da na je ina nuni, domin ki ne kawai ni nake yawo 'yan mata. Ashe dai zuciya ta kina sace, tuntuni damuwa ta kina zauce, ni ma zuciya ta wakin sace, dama rayuwa ke take buri. Ayya